Salamu alaikum jama'a, da fari dai kamar yadda na yi alkawari zan koya wa mutane yadda za su yi tagging ɗin NITDA blockchain ɗin wajen ɗaura bidiyon su a Facebook. To da fari abin da zan ja hankalinku a kai shine misali ku duba daga nan wurin inda aka rubuta what's on your mind da wurin da aka sa photos, sai ku danna gurin photos ɗin nan zai ɗan yi loading. Gashi ya kawo mu gurin da za mu zaɓi photo ko bidiyo misali. To ga wannan wani wanda ya turo min number 3 ɗin nan ƙasan kyamara 1 2 3 gashi nan mai sakon 38 ɗin nan. Misali shine bidiyon, dama kun riga da kun gama bidiyon kenan, iyakan wayar ku storage ɗin ku yi a ajiye, sai ku danna kan bidiyon naku. In kun danna zai ɗan yi recording kaɗan, bari mu ɗan jira shi. To gashi yanzu ya gama recording ya kawo mu gurin posting, sai ku danna gurin rubutu inda aka rubuta what is on your mind ɗin nan, tunda dai kowa ya riga da ya san wurin. So sai ku zo kuna wurin sai ku yi maganganun da aka ce za ku yi. Misali tunda ga maganganun ma za mu turo muku yanzu ƙasan bidiyon nan, bayan in kun kalli bidiyon ku je ku duba maganganun da za ku yi. So sai ku sa misali hi, sai ku misali bayan kun yi hi ku rubuta sunanku da maganganun, sai ku sa hash. Idan kun danna hash sai ku zo kuna wurin, idan kun zo kuna wurin sai ku rubuta hash ɗin nan, sai ku sa NITDABLOCKCHAIN, sai ku sa blockchain. Idan kun sa blockchain sai ku, in kun gama ku space kenan, misali sai ku yi maganganun ku. Misali tunda ni ba maganganu zan yi ba, ga abun kamar haka kawai, ni bari in bar wannan a matsayin maganganu na. Idan kun sa wa'incan maganganun kenan ga su can a ƙasan bidiyon mun ajiye muku ga maganganun misali, shikenan sai ku yi done kawai. Kuna yin done ga bidiyon ku, ga maganganun da kuka yi, ga tagging ɗin blockchain ɗin da kuka yi. So sai ku zo kunan gurin da aka rubuta posting, sai ku yi post kawai. Idan kun yi post gashi nan iya uploading. Gashi nan video upload faster when Facebook is meme ɗinsu. So your Facebook is almost ready, your video is almost ready. Shikenan sai ku dawo kan profile ɗinku, za ku kalla ready ne refresh misali. So kun kalli gashi nan ga bidiyon, ga target ɗin NITDA inda na yi, ga rubutun ya zama kore. Haka na kowa zai zama in dai target ɗin ya riga da ya yi successful. So ni tunda wannan bidiyon ba nawa bane kuma ba na so su kalle shi, ban sa suna na ba ma, zan zo nan wurin kan videos, ko kuma idan kuna buƙatan gogewa za ku